Sarauniya TV, tashar al'umma. Duniyar masoya san ba kamar ma'a. Duniyar masoya san ba kamar ma'a. Ƙauna ta ɗayar soyayya ke da sa a raina. Duniyar masoya san ba kamar ma'a. Yarda nake bukata mai kon hannunke, kin zaga zuciya ta raina na bake, kin bani so da kauna ya zambe yake duba, rausaya da na yau haka godiya ce, zan ba da rayuwa ta akan ki ta mu zauna, san ba kamar ki Tarbiyya yana da tasiri gun duk mai neman halali, kan soyayyar ki bana inkari, farin ciki ke ce dalili, mai zana baki har ki gamsa na aminta, kauna ba yake cikin duniyar masoya. Masoya san ba kamar ma'auna. Ta ɗararwa soyayya kai na sa a raina. Duniyar masoya san ba kamar ma'a. Sarauniya TV, tashar al'umma.